gaskiya turo naptu kawi india dalan awu buliyana musamman ku iri yanda photo goniye musamman iri clerk yanda turo salula ande sanan adiya portable telephone tane sanan nu kwande kidaye da awu turon dun gubu noni ande meje a wajen magana yara bai kamata ban inda ki yaro da bai yi kasa da shekara 18 in sashi a bisa kan video ko kuma bisa kan amna sai dai idan dole ya kamata in sashi sai dai in doki ko bayan shi ko kuma in doki musamman ma magana shi kawai ba tare da hoton shi ba in zan yi a registrar yaro ma an koya mana an ce baka daukan yaro daga aihuwa zuwa shekara 18 in dai zaka yi magana da shi dole sai ka nemi izinin uwayen shi horon wannan na rike abubuwa da yawa na farko in muka koma kan foto kanshi da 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 yanzu kenan sai muka ga kawai da shirme ne muke mu ba musan baya ake gane salula ta kwarai sai da aka koya mana kenan da aka gwada duka salulolin mu aka gani ba na kirki bane busayi kenan muna so a taimaka mana da kayan aiki gaskiya alhamdulillahi iminin da fa ya goibe adune gadube irin gal google ifaro media ne hoye radio gaskiya ibe nan ga nan nwodi tunda idun wadan yamiro yesu der bandira meden dan nan kuma idun wadan yamiro yesu lesdi sintina zakir furo kin portable ka tare e ni rice mun matkan bor te furjina gafi matkir ga te futa un sambuyo matkan futa kule ro gati da di henna do kam ti henna ni fam da haiwa video sambuyo dabbar yango ni jarga do kan normal ihen na din wodin kulinin sam in sam